Yawa idan na shiga kashe wayata zan yi. Idan ka ji shiru da safe kawai ka zo ka ɗauke ni, zan ba da sunanka a reception. In ka zo za su kira ni. To shikenan Hajiya. Sai da safe. Hello? Alhaji, wai na ce ku lafiya har yanzu na ima fa bata dawo ba, hankalin mu duk a tashi. Ban gane ba. Ta damana. Ai da zubin yi waya da ita. Gaskiya ba gaskiya ta gaya maka ba. Ke ce da yake faɗar san ranki saboda bakin san ba kwa shiri. To me haɗin fura da kashi. To tunda baka yadda ba ga Zubai da ita ta gaya maka yadda. Ashe. Ba fa ta dawo ba Hadi, za mu maka ƙarya ne? Mu wallahi gaba ɗaya kaga mu da hankalin mu ya tashi. Yarinya an ba mu amana. Oke tunda bidiyo call kake so kai, bari mu ba Balaraban ta je har ɗakin ta nuna maka. Karbi. Bara in ji. Ga ɗakin nata, gashi, ai dai ka san nan ɗakin na Iba ne, gashi tana ina. Speki na da na ɓoye na ɗauko na buɗe, gashi. To amma ya haka to? Ai kai zan tambaya tunda kun fi kusa kai da ita. The number you are trying to call is currently not reachable. Please try again later. The number you are trying to call is currently not reachable. Please try again later. Hai babu shegiyar da ta isa ta auren mun miji ta zauna lafiya a gidan nan. Ni ce ta farko ni ce dankalin turawa.